Shin kana labarin cewa Facebook da Instagram za su fara biyan mutane kuɗi idan an kalli videos ɗinsu kamar yadda YouTube take yi? Congratulations Nigerians. Thousands of Nigerians suna jiran wannan lokacin, kuma Allah ya kawo mu a wannan shekara ta June 2024 ɗin nan da muke ciki. Assalamu alaikum mutane na. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da azumi. So wani irin bidiyo sai kamata ka rinka sawa domin a rinka biyan ka a Facebook? Shine na farko dai ko dai kana sa bidiyon kana koyar da waɗansu abubuwa domin mutane su ƙaru da shi, kana tallata business ɗinka ko kuma films ko series ko kuma comedy kamar yadda muka sani ana yi a YouTube. Haka su ma Facebook za su rinka biyan monetization da Instagram. So hanyoyin da ya kamata a ce ka sani domin ka fara samun kuɗi kai ma ta kallon videos ɗinka: active Facebook account na farko kenan, sai na biyu kuma ya zama a ce kana da Facebook page. Akwai wanda suke da profile account su kuma ba su da page, so kuma za ka iya combating ɗin profile account ɗinka ya zama da page wanda kana da followers da yawa akan shi, zama na professional account sai ka mai da shi Facebook page domin kai ma ka shiga wannan sahu da za a fara yi na Facebook monetization and Instagram. So hanyoyin da ya kamata ka bi a kuma Nigerians wayanda suke bi, ana so kana da corporate account shine CAC, sannan kana da FRS TIN number, sannan kana da plastic national ID card. So Facebook za su rinka biyan ka ne idan kana da followers akalla 5,000 zuwa sama, sannan videos ɗinka kuma a kalle shi akalla 300 minutes. Abubuwan da ya kamata a ce ka sani a Facebook monetization shine akwai rules and regulations, shine violation guidelines, wanda idan kai wani abu wanda bai ya saba da ka'idojin Facebook kamar yadda YouTube suke yi da TikTok, za su yi banding ɗinka ko kuma su rufe maka channel ɗinka. Ba sai ka jira June ta yi ba, tun yanzu za ka yi settings ɗin account ɗinka na monetization, sannan ka je ka duba idan ka sassa videos wayanda ko copyright ne na wani ka ɗauke shi ka sa shi, so ba za su yadda ba su yi banding ɗin channel ɗinka saboda ba kai creating videos ba. Idan kuma kana da wani tambayoyi ka yi min magana akan comment, zan ansa maka. Idan kuma kana son training na musamman, muna sa training musamman akan yadda za ka yi monetization ko kuma wasu hanyoyi na samun kuɗi online. Idan yau ka fara gani na, za ka iya following ɗina, ka yi liking ɗina, sannan ka danna min sharing domin mutane da yawa su ƙaru.